To ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Assalamu alaikum yawa barkamu da sake saduwa da ku a wannan bidiyo da za mu yi bayani akan wayar Infinix S5 Pro. Wannan wayar da kuke gani ta ke kira Infinix S5 Pro. Akan ta za mu yi bayani idan an yi mata wafin an manta wani a Google account take kai ko kuma an manta password ko kuma rashin lafiya ko kuma rashin rai yasa an manta wani irin abu ko kuma wanda ya rasu yake amfani da shi a kai ana so a cire ta. Kamar yadda aka saba kowace waya tana buƙatar cewa sai an yi verifying Google account idan an yi wafin ɗinta ko kuma sai an kai ta kalkiya ko kuma kamfani sun duba maka ita a sake buɗe maka ita. To yau za mu yi bayani akan ta yadda ake yi a buɗe ta wannan wayar ta Infinix S5 Pro. Yau kamar yadda aka saba idan ka yi wafin na Infinix S5 Pro za ta kawo ka daidai waje, tana kawo ka nan waje abin za ka sai ka zo ka taɓa nan wajen start, shikenan sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki kawai sai ka zo yana ka rubuta next. Kana zuwa daidai wajen ka rubuta next shikenan sai ka taɓa nan wajen escape. Kana taɓa escape zai kawo ka daidai wajen wurin alamar kai connecting ta zuwa ga wifi, sai ka yi connecting ga wifi din da kake so ka yi amfani da shi. Kamar yadda za ku gani sai ka dan jira ta gama. Yawa kamar yadda za ku gani sai ka zo ka taɓa nan wajen next again, sai ka dan jira ta kaɗan, jira ta kaɗan. Kaɗan jira kaɗan ta gama, za ka ɗan jira ta. Yau kaɗan ci gaba da jira. Ɗan jira kaɗan. Kaɗan jira ta kaɗan ta gama cikin update kamar yadda za ku gani. Kaɗan jira kaɗan. Jira ta kaɗan jira. Yau kamar da za ku gani kana ɗan jira ta gama za ta kawo ka daidai nan wajen. Tana kawo ka daidai nan wajen abinda za ka shirya sai ka zo ka taɓa nan wajen da aka rubuta don't copy. Kamar da za ku gani ka taɓa nan don't copy sai ka ɗan jira ta. Ka ɗan jira. Yau kamar da za ku gani za ta kawo ka daidai nan wajen. Yanzu ala kamar a ce baka san password ko kuma second hand ka siyo wayar baka san wani account da ke kai ko kuma wanda ya rasu ko kuma wanda ba shi da lafiyar ba ku san wani security ya saka ba, to shi sai ka zo ka taba nan wajen use my Google account instead, sai ka dan jira ta. Yau kamar za ku gani za ta kawo ka daidai na wajen alamar cewa sai an yi verifying na wani account yake kan wannan wayar tukunna kafin a sake amfani da ita. To yanzu akalla ce duka wannan bayanan ku ba ku san su ba ko kuma an manta su, to abin za a yi shine sai ka dawo baya, duka dawo baya. Yau kamar yadda za ku gani za ka dawo daidai nan wajen. Tana kawo ka daidai nan wajen abin za ka yi shine kawai sai ka zo ka duba nan wajen canja yaren nan, sai ka zaɓi Hausa. Kamar yadda za ku gani za ka zaɓi wannan Hausa Nigeria sai ka zaɓa. Yau za ta kawo ka daidai nan wajen. Tana kawo ka nan wajen abin za ka yi sai ka zo ka taɓa nan wajen fara. Ka zo nan wajen aka rubuta ci gaba. Kana taɓa shi zai kawo ka daidai wajen sai ka zo ka taɓa nan wajen kuma again. Yau kana taɓa za ta kawo ka daidai nan wajen. Tana kawo ka nan wajen abin za ka sai ka zo ka taɓa nan wajen da aka rubuta baya. Kamar yadda za ku gani za ta kawo ka daidai nan wajen. Tana kawo ka sai ka zo ka duba nan wajen aka rubuta ƙara network sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai kawo ka daidai nan wajen kamar yadda za ku gani. Yana kawo ka daidai nan wajen abin za ka yi kawai shine sai ka zo ka taɓa nan wajen space ɗin nan ka danne shi. Yau kana danne shi zai kawo ka daidai nan wurin. Yana kawo ka daidai nan wajen abin za ka sai ka zo ka taɓa nan wajen language settings kamar yadda za ku gani sai ka zo ka taɓa nan wajen keyboard, add keyboard sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai kawo ka daidai nan wajen. Yana kawo ka abin za ka shirya sai ka zo ka janyo ka duba inda ka zaɓi yare inda ka rubuta Arabic kamar yadda za ku gani inda aka rubuta Arabic. Yau kamar yadda za ku gani gashi inda aka rubuta Arabic sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai kawo ka daidai nan wajen. Shi sai ka zo ka taɓa nan wajen point ɗin nan guda uku, dot ɗin nan guda uku, zai ya kawo ka daidai nan wajen sai ka zo ka taɓa nan wajen help and feedback kamar yadda za ku gani. Yana kawo ka nan wajen abin za ka yi kawai shine sai ka zo ka taɓa nan wurin, nan wajen sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi sai ka ɗan jira kaɗan. Yana gamawa zai kawo ka daidai nan wurin. Yana kawo ka sai ka zo ka taɓa nan wajen da aka rubuta tap to go to application settings sai ka shiga.
yana kawo ka nan wajen sai ka dan janyo ƙasa ka zo inda aka rubuta Chrome sai ka shiga kamar za ku gani zai kawo ka nan wajen inda aka rubuta open sai ka shiga nan wajen open kamar yadda za ku gani yana kawo ka nan wajen open din zai kawo ka nan wajen yana kawo ka nan wajen abin za ka kawo shi ne sai ka zo ka taba nan wurin kana taba sai ka zo ka sake taba next sai ka zo ka taba nan wajen no thanks sai ka dan jira ya gama loading ya bude tukunna kamar yadda za ku gani yawa zai kawo ka nan wajen yana kawo ka nan wajen abin za ka yi shi ne sai ka zo ka duba nan wurin sai ka rubuta quick shortcut maker sai ka shiga zai kawo ka dai nan wurin yana kawo ka abin zaka shiga sai ka zo ka shiga yana kawo shi sai ka zo ka taba nan wurin kana taba zai kawo ka nan wajen sai ka zo ka taba nan wajen aka rubuta download yawa zai kawo ka dai nan wajen yana kawo ka sai ka zo ka taba nan wajen okay yawa kamar ne za ku gani kana gama zai kawo ka nan wurin sai ka zo ka taba nan wajen point in sai ka zo ka shiga nan wajen aka rubuta download sai ka shiga kana shiga zai kawo ka nan wurin sai ka zo ka taba wannan application din da kai downloading sai ka ba Chrome dama ka yi ta installing din shi kamar za ku gani shi sai ka danna mai install yawa sai ka dan jira ya gama yawa yana gama zai kawo ka daidai nan wurin yana kawo ka sai ka zo ka taba nan wajen open kamar yadda za ku gani shi sai ka zo ka taba nan wajen yayi kawai da ka gama karanta wani abu kamar za ku gani to abin za a yi shine sai ka zo ka duba wajen da aka rubuta settings sai ka rubuta inda aka rubuta sai tuna da yake da Hausa ne muka dauko bayanin sai ka janyo ka zo ƙasa daidai wajen da aka rubuta sai tuna yawa kamar yadda za ku gani gashi nan wajen da aka rubuta sai tuna sai ka taba shi ka ko yana nuna maka to sai ka zo ka rubuta nan ka taba nan wajen da aka rubuta sai tuna din nan na biyu sai tuna sai ka zo ka taba wannan sai ka taba shi kana taba shi zai kawo ka daidai wajen yana kawo ka abin za ka yi kawai sai ka zo ka taba nan wajen da aka rubuta try sai ka shiga kamar yadda za ku gani zai kawo ka daidai nan wurin yana kawo ka daidai nan wajen abin za ka yi kawai shi kenan sai ka zo ƙasa sai ka canja wa ma wayar yare kamar yadda za ku gani zai kawo ka daidai nan wajen yana kawo ka nan wajen sai ka zo ka taba nan wurin harsuna shi sai ka zo ka sake ka taba nan wajen kamar yadda za ku gani sai ka zo ka taba nan wajen aka rubuta ƙara yare shi sai ka ɗauki English kamar yadda za ku gani sai ka ɗauki nan wajen English yawwa yana kawo ka daidai nan wajen abin da za ka yi shi ne sai ka janyo wannan ka janyo shi haka kamar yadda za ku gani kana janyo shi yana zuwa daidai nan wajen to shi sai ka dawo baya sai ka dan dawo baya sai ka ƙara dawowa sai ka zo ka duba nan wajen da aka rubuta security sai ka taba shi kana taba shi zai kawo ka daidai nan wajen yana kawo ka nan wajen abin za ka yi shi ne sai ka zo ka duba nan wajen da aka rubuta screen pinning kamar yadda za ku gani sai ka taba shi kana taba zai kawo ka daidai nan wajen yana kawo ka sai ka zo ka kunna nan wurin yana kawo ka nan wurin abin da za ka shi ne sai ka zo ka sake ka taba nan wajen kuma shi ma ka sake alamar kunna shi kamar yadda za ku gani to shi gane yana kawo ka nan wajen abin za ka shi gane sai ka zo ka saita pin wato security da kake so ka yi amfani da shi a wayar taka kamar yadda za ku gani yanzu shi bari mu yi misali da wannan 1199 yawa shi gane sai ka taba shi kana taba shi gina abin da za ka yi kawai daga nan sai ka dawo baya kar ka kashe wayar kawai ka dawo baya duka gaba ɗaya ka zo free ka dawo da ita free gaba ɗaya ka dawo da ita free gaba ɗaya dawo da ita yawa kamar da za ku gani za ta dawo da kai daidai nan wajen tana dawowa da daidai kai nan wajen sai ka zo ka sake taba nan wajen start sai ka je next sai ka je escape sai ka je next sai ka dan jira ta gama yawa za ta kawo kanan sai ka zo ka taba nan don't copy sai ka dan jira kamar da za ku gani za ta nuna maka nan wajen saka pin to shi kenan sai ka saka wancan security din da ka sako can misali yanzu mun saka 1199 shi kenan sai ka taba next sai ka dan jira ta dan jira yau kamar za ku gani za ta kawo ka daidai nan wani ta kawo ka nan wani abin za ka yi kawai sai ka zo ka taba nan wajen escape shi kenan sai ka zo ka taba shi gashi escape sai ka dan jira yauwa kana taba shi zai kawo ka daidai nan wajen yana kawo ka daidai nan wajen abin za sai ka zo ka taba nan wajen accept shi kenan sai ka zo ka cire wannan makunan gaba daya sai ka je okay sai ka dan jira ta kadan ta kadan ta gama yawa kamar za ku za ta kawo ka daidai wajen sai ka zo ka taba nan wajen escape
shi ne sai ka zo ka taba skip anyway, sai ka zo ka taba next, shi kenan za ta sake nuna maka na wajen start, sai ka taba na wajen start kamar yanzu ka sai ka dan jira ta ta gama. Yawwa kamar yanzu ka tana gama wannan loading din, alamar cewa wayar ta riga ta buɗe, za a iya ci gaba da amfani da ita kamar yadda aka siyo ta sabuwa, ko kuma kamar yadda ake so a amfani da ita sai yadda ake so a saita ta, sannan a ci gaba da amfani da ita yadda ya kamata. Kamar yadda muka saba, ba za mu ci gaba da yin amfani da wannan damar ta gargaɗin mu cewa ba mai da wani amfani da wannan hanyar da muke koyarwa ba wajen tutar da wani ko kuma wata. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode. Rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa, haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi, sannan ku yada wannan